a ran tsaye da Allah ni kawai Allah ne ko ya ba zan zama dan bar ba wallahi bro wani ma ai ni ina ga Wawa, dole ya yi ba, nobila ya dole ba ya ba. Mazaje, ina abin da nake gani kuwa? Ya. Wawayen can ba jakar gayan can suke ɗauka. Aba kun takura mana wallahi. Ku me kuka dauko ke tumu? Na ruwan ku da abin da muka yi. Ayan ku da ayan ku ne? Na ku ne? To ku daya. Ku